Kuma za ba da kuma hanyar da ba da guri. Jami'an Bob ɗin daga sai sun zo. Wayyo Allah, yanzu me za mu yi? God. Oh God. Obey God. Na same shi. Mun shiga. Ku je madakata. To shikenan, mu je. Maza wuce. Aha, kuje mana kuje. Sauri, an gaba sauri. Maza, je ci gaba da tafiya. Jerry, mun iso. David, me wannan na ga ya dauki wani abu. Sata na wannan kyalle a yau kuma wannan al'amari ya jijjiga duniya baki daya. An sace kyallen ne a ɗakin inganta dadewarsa. Wasu shahararrun barayi sun sace kyallen turan daga cikin wani coci yayin da suka ɓadda kama a matsayin su jami'an cire bam ne. 'Yan sandan gida da kuma na ƙasa da ƙasa sun bazama da bincike. Da kyau. Gobe zan baka kudaden. Ina so a haɗe musu da babban mahaɗi. Yadda kake so aka za a baka. Amma fa ina so ka san da cewa idan ka sake ka zo min da wasa
ubangidanka ansa zai tura ka can inda ba a dawowa ka hadu da ubanka mahaifi. Kada ka damu anza, wannan wajen ba yanzu ba tukunna, kuma ba na son haduwa da babana. Akwai hadari a gare mu tafiyar mu a tare. Kana da gaskiya, kai ka fara gaba, mu za mu hau jirgin dare. Fatan alheri Ardi. Yalla bai yanzu na tsawon sa'o'i 5 me zani? Ban sani ba. To yalla bai, mu je wani wajen shakatawa mana. To shi kenan, mu je. Mu je. Halo Omisha. Na'am Ranvir. Yanzu zan bar Roma. Saboda haka da zarar na iso, mu haɗu a Ottoman Fort da rana. To shikenan sai mun haɗu. Me wannan din? Passion fruit. Passion fruit? In ka sha zai fito maka da shauƙin ka. Kai amma akwai zaƙi. Me faru ne? Kin sha wani abu ne? Ranvir, na gode Allah ba abin da ya same ka. Ai na ga rahoton labarai ma. Abin ya dame ni sosai. Kalau nake. Ga alkafanin ture. Amma wannan ba na gaske bane, hoto ne. Hoto ne kuma? Na gaske na rufe shi a loka tashi jirgin sama. Ga mabudin lokan nan kuma. Gobe za mu karkare har kallar a tsohon gidan Antalya da rana. Abokin aiki na Eric Roberts zai haɗu da ke gobe da safe. Za ki bashi wannan kyallan. Zai kamar shine barawon kuma shine zai sayarwa a Arman da kyallan. Ki bashi kyallan sai kuma ku tafi tare da shi. Sannan ki tuna, ki buye a cikin motarsa har sai an kammala harkallar. Daga nan dukan ku biyu za ku iya tafiya. Daga nan kuma Eric zai baki kudaden da kuma makullin mota sai ya tafiyarsa. Daga nan ke sai ki je tashar jirgin sama. Ki jira ni a can. Ba matsala Mr. Ranbir Singh. Omisha za ta yi komi da komi da kace. Ni kuma zan yi yadda na ga dama. Ka san wani abu? Gaskiya kai zunzurutun shedani ne. Ƙwarai maku haka nake. Hey Ranbir, aiki mai kyau Eric, kamar yadda ka saba. Sa na taka. Ga Arman Malik, wannan ne Eric Roberts. Ga kyallan. Duba ku ga. Wannan ai ba komi. Domin na yadda da kai. Alina. Kudin an musu babban ɗauri ne.
Na gode sosai Rambe, sai mun sake haduwa. Na ji daɗin wannan harkallar da kai. Harkalla ta kan kama. Ka cimma nasara Mr. Malik. Barka ga dukkanmu. Yanzu lokaci ne na murna. Alina, kawo kofuna. Na gode. To madalla. Abin dariya, barasa mai tsada a kofuna masu arha. Kaga wani mugun haɗiye gaskiya abin ya burge ni. Ga jarumi da kuma kuɗi. Murna! Menene? Ba komi. Ni ma da ni ne kai? Irin tunanin da zan yi kenan. Harkalla ta kan kama. Sannan Arman ya sa guba a cikin abin sha. In muka sha za mu sha guba. Shi kuma Arman daga ƙarshe ya samu kudaden. Haka ne? Hallo kana tantama? Shin kuwa ka san me matsalar ka? Kana yarda da kowa cikin sauki. Gaskiya kam. Ni ma kaga ka yarda da ni ai. Da alamu baka san cewa gamin jini ya fi duk wani gami da kake tunani ba. Balle ma a ce za a haɗa shi da wata haɗuwa ta bariki. Ba guba a cikin giyar. Alina ce ta zuba guba a cikin kofinka. Yalla mai Arman, wannan kofi mai arhan ya zama mai tsada ga Ranvir. Ji kake cewa kai kake sarrafa tseren iye? Jarumina, ni ne na dinga jujjuya tseren iya sona. Tun daga farko na riga da na san komi. Na gode wa Ardi. Ai na san cewa wannan kyallen na bogi ne, kuma na san inda na gasken yake. Abin so maza suna da yawa amma kuɗi ne.
sannan kuma ni ba kanwar Sonia ba ce. Kai haƙuri akan wannan ma. Abin bai daɗi ba, da tilas ya sa ka rabar kyakkyawar ɗabi'arka. Ɗabi'arka ta zama a raye. A sauka lafiya jarumi. Ga kashi 10 ka na baka. Na gode labai Arman. Gaskiya har kallar kai daɗi gare ta. Na gode sosai. Yalla bai idan ka sai da kyallan zan iya zuwa shi ma a bani kaso na daga cikin kuɗin sa. Yalla bai wato tunaniya ne kawai ya kwace. Na gode sai an jima ku. Alina ki kira jirgi. Za mu ɗauko kyallan sai mu same ki a wajen jirgin. To. Ina kyallen yake? Sai mu fara shagalin murna. Kamar yadda dai muka tsara da kyallen da kuɗin duk sun zama namu. Murna. Lokacin rabuwa da nauyi mara amfani yayi. Karki da Alina. Zan kula mana da babbar alƙaryar kasuwancinmu. Abin shine ba a rabuwa da kyakkyawar ɗabi'a, kuma a wajen mutum ba abin da ke sama da ci gaba da kasancewa a raye. Ka girgiza a bisa gani na a raye? Alina bata zuba goba a cikin abin sha na ba. Ai na gane cewa kai kasa aka dasa bom a kasar motata. A wannan lokacin na canza mabaya'ata. To me ma kace? Cewa kai kake juya tseren yadda kake so? Ragamar tseren nan nawa ne tun daga farko har zuwa yanzu. Na lakanci wannan tseren yadda ya kamata. Ni na turo ardi ya gaya maka shiri na domin na saka kai tunanin cewa ita ragamar tseren gaba ɗaya a hannunka take. Ke kuma na kasa cire raina a kanki. Ni kanwar Taniya ce. Na zo na ne na kashe Arman. Wannan kafcan naki yayi. Idan kin yi tunanin ban taba haduwa da kanwar Sonya ba, kin iya zakewa. Amma ki tunanin ko hotonta ma ban taba gani ba? Zakewar ta koma hauka. Tun a wancan lokacin na gane kewa ce.
gaya min me yasa ka kashe Sonia? Ya zama dole ne ta mutu akan abin da ta yi, dole ta mutu kafin ta haɗu da kai. Ita ta wace na so ta fiye da yadda na taɓa son kowa a rayuwata, to amma sakayya me za ta min? Yaudara da cin amana, wannan shi yasa na sa aka kashe ta. Kuma na tabbatar ko da kai ne abin da za ka yi kenan, ka yi daidai akan abin da ka yi, ni ma haka kuma. Me kake jira? Harbu man, ka harbe ni mana, ka harbe ni, harba, harbu man, ka harbe ni, ka harbe ni ko ka jefar da bindigar. Mu gwamsa a kashe mara ƙarfi. Kada fa ka yadda da shi Ranvir. Maganar yadda bata taso ba, amma na yadda da kaina. Tunani kake cewa saboda soyayya na kashe Sonia? Ba saboda soyayya na kashe Sonia ba, saboda kuɗi na kashe ta. Domin sace min kuɗi na ta yi ta gudu.
ina da wata kyauta a gare ka, kyautar da ba wanda ya taɓa samun irinta a wajena. Jana'izar cikin jirgi. Omisha. Adam muka raba hanya, kada mu sake hada hanya da kai sai wani lokaci jarumi. Yalla bai, wane ne ya baka wannan? Ya kai. Kai hakuri yalla bai, amma wannan kyallen na bogi ne. Wani irin zancen banza ne wannan? Wannan yadi ne kawai aka buga hoton a kansa. Arman, na san ka tsawon shekara 10. Kuma na san cewa ba za ka ci amana ta ba. Samson bana bukatar sauraron wasu labarai akan yadda aka yi ka samu wannan kyallen. Kudi na kawai nake bukata, hada kuma da riba. Shikenan. Kana buga katunan gayyata ne ma da kuma takaddun wasiƙun kamfanoni. Waɗannan kuɗaɗen ba da ƙarya ne. Enferme. Jinan, ki kunna sakuwar wayar. So nake na ji komi. In na kintata daidai yanzu ka gane cewa a halin yanzu ta kare ma. Kada ma kai kokarin tunanin yaushe ne aka sauya kudaden da kuma kyallan, saboda abin ya fi karfin tunaninka. To, Arman Malik, jarumi kake kira na, ko? To ni kuma yanzu me zan kira matsiyaci kamar ka? Yanzu zaɓi bi gare ka. Ko dai na shege ka da kwace duk abin da ka mallaka, ko kuma ka bani duk abin da ka mallaka da kanka, ni kuma sai in kyale ka. Komi naka yanzu nawa ne, gidajen cacarka, gidanka ya zamo nawa, duka motocinka, duka kudadenka da jiragen ruwanka. Sannan da kuma
budurwar kama. Ranvir Singh, da alamu kamanta cewar daga wani tsere ya zo ƙarshe, wani sabon tsere yake somawa. Ardi, kashi 10 ka. Na gode. Ranvir, gaya min idan an sace kyallen nan, yanzu yana ina? Kyallen kwata-kwata bai bar cocin ba. Mu suwaye za mu sace abin da yake da tsarki? Ardi, ku je madakata yanzu nan. Kawai dai na yi amfani da wannan a matsayin ba saja ne. Yanzu an sanar da cocin. Na san yanzu al'amarin kafofin labarai har sun ɗauka. Yaro mai wayo! Alina ki haƙuri fa, amma duk da Ranvir ya yarda da ke, ni dai kam kwata-kwata a zuciyata na kasa yarda da ke. Kana dai lafiya ko? Eh, kin kawo kudaden ƙarya? Mu je to. Yalla bai, ni fari yanzu ban gane ba. To yaushe ne aka canza jakukkunan? Ga kyau ga basira. Yanzu na samu kashi 10 daga gare ka, sannan na samu kashi 10 daga Arman. Gaskiya ni yanzu mai farin ciki ne, saura zaman lafiya. Saboda haka kamar alkawari, ba za ka sake tuntuɓa ta ba. Na yi ma alkawari. Amma ina fatan kasancewa akan yi alkawarin rika ne domin wata ran a karya. Ke kawo min kayan marmari na. Wake da shinkafa da mai da yaji ni? Gashi ba sauran me zan zuba maka, man kuli koko manja. Ki kwashe tsaye kin ji? Tsiya kuma? Kai baban Kairat, ka ji tsoron Allah. Kin ga ki so ki rike abincin ki. Ki so ki rike abincin ki na ci. Ah, lafiya ki lau? Takalmi akan abinci? Allah yana gani. Aikin banza mu za a wa kare arziki. Mia Enterprises brings forth a must-watch derby. Gida da waje. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ramlatu. Point of correction. Ko ka ce mini Hajiya ko ka ce mini ranki dade. Sai 11 ka zo aiki. Abin da ya kamata ka zo karfe 8. Aya bu ranki dade. Dauko mun lemo a fridge. Me haka ka san ko a gida bana shan bakin lemo. Ga wannan akwai mota nan, zaka wanke mai. Minti 5 kuma zaka je ka wanke. Nagode general manager. Gida da waje. Ga ranan ya zo. A taimake ni. Yaushe ka bari har shedan ya auri zuciyarka, da har kake tunani akwai albarka cikin haram. Allah gafaka, ai kai ka fi kowa sani. Gaskiya za mu rabe hanya da kai. Kwarai kuwa ko Ayuba ne. Ka san da shi tsuguna ya banko, na rantse da Allah za ka je ka a gidan maza. Babu irin malagaci da mata yamma a gida. Amma ka kasa gode mata? Kai a har ki soma. Ya ga ai kana da mutum yana shi ba duniya. Kamar a ciki. Gida da waje. Daga yau idan ka ƙara zuwa latti, ka kori kanka da kanka a aikin nan. Sai dai idan kin kore ni. Biki burge ni ba. Sai kin dauki amsa ko kin zagaye gari kina na kore mijina daga aiki, sannan hankali na kwanta. Me yasa za ka yi min iyo a ofis? Me yasa za ka mayar min da ofis kamar gidan kallon ƙwallon ƙafa? Me yasa za ka mayar min da ofis kamar dandalin ɗin siyasa?
first and last. Kada ka ƙara. Gida da waje. During office hours, she's masterly, autocratic, decisive, and domineering. Gida da waje. At home, he is authoritarian, dictatorial, commanding, and dominating. Gida da waje. Abdurrahman kai barawo ne. Barawo ne. Gida da waje. Allah yana ji kuma yana gani. Zaki bani da wannan magana ko ba zaki bari ba? Gida da Tun waje. tana karama ka fara sa ta hawaye. Dala rufin baki. Allah yana ji kuma yana gani. Lafiya nake ta jin hayaniya ina daki? Ana abun ina zan kai shi. Sharri aka yi masa. Allah yana ji kuma yana gani. Gida da waje. Watch the first leg, the second leg, and the final. Au. Iya wannan iya shegen bokan da ke baki? Ni din da ke gani abin da sai ta Allah kai. Haka zaki kai na kina tafi ni? Gida da waje. Me wannan? Mashin. Dama tsohon mashin aka baka? A sabo ne. Kawai ganin dama na ne na je na sai da shi na siyo wannan dan shine daidai ni kin sani ba na ƙarya. Daidai ruwa da tsaki nake abu. To me kai da kuɗin? Ha ba. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka ba. Dukiya ba kake manta umarnin mai ita take ci. Gida da waje. Story and screenplay Awal M. Sarki. Executive producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Mia. Gida da waje. From the Kannywood successful producer Muhammad Mia. And directed by the man with the magic torch Sadiq and Mafia. Gida da waje. Me ya kawo ka ofis ɗina 12 ka manta da yarjejeniyar da muka yi ni da kai da ka rubuta da kanka? Ba aiki bane kawo ne yanzu. Amshi. Daga ina kuma in jiwa? Amsoshin tambayoyinki na ciki. To ga bude ka karanta in ji. Ba fa'ida bude in karanta abinda hannuna ya rubuta domin ba a ƙarƙashin ofis ɗinki ta zo ba a ƙarƙashin iko na ta zo. To me kake nufi? Wannan wasikar ruwan jakara ce in biki shata abin ni ba za ki shata ga Gida da waje. Wannan wani irin abu ne haka? Wai kai kullum kenan sai ka dinga irin wa'annan abubuwa? To ni ba na tsoron wata takarda. Kike ne ma ki mai da ofis ɗinki kamar dandalin 'yan siyasa ko gidan kallo yau kuma mai doga bacci shi zai bige da gengedi. Gida da waje. Watch the first leg, the second leg, and the final. In kana yaro azumma ke faɗin mutuwa ka girma, in kai rashin liman har ma mai gari wayo alama gashi ta zo kan kai ma. Taimaka min saboda mazala. Daga nesa kake ji ina ta ce maka babu kararrawa babu burki amma sai da kasa na buget. A cikin su idan sun je binnin waye zai lura da wani waye zai tada wani. Turo ku yi maza ku kama hanya. Allah da ka kai wajen canja halifin ko na samu sauki. A ba damuwa zan kai ka. An soma an nemi makoma saboda rashin sanin makama. Abinci za a ba mu. To wane iri? Zama mun tuwo mara shida. Shida! Allah mu godiya ta tuwo ya yi daɗi za mu tafi. To ai sai ku bani kuɗi na. Ba za mu biya mai yadda da abin da za a yi. Yalla bai! Wani! A kira wani da samu ne. Na yi karo da gini. Babban gini, babban shiri mai babban labari. Tsani makamu, tsani makamu. Shayi doki wani yan waye amarya, shakurmin ki an wanki ne kun yi aure. Da fari magaji Allah da sanya farko, wanda ya yi shekara ya yi wata ya yi mako. Da famin Allah sauke kayan da na dauko, da hangi amarya da an goyo ta kira da aure. Iya shanin aure riba ce, kin zama da koriga. Ba zan shiga ɗaki ba. Me ya faru a ne karke? Kar ka tanga ta watso min. Kina fa ya canja. Kin ga ko dole na wata canja. To wai Malam Musa. Ya mana kai. Da ya kaji. Ya kaji yau kai fara. Yau. Sun duwa. Kai kana. Wai a cikin yaran nan wai kawo motar nan wurin. Bakin shi ya kawo ta. Na gama kawo ne. Atatu. Shirin mai kura finki da la ilaha illallah. Wani kwata na makaho. An
shirya da gabza da ban dariya da abin al'ajabi da kuma ban ta'ajibi. Fito daga shahararren mashirin shirin nan mai suna Hamisu Haruna Al-Rahus, samu umarni daga mabada umarnin nan mai suna Alirisi. Shin wana ya da ikon Allah? An sai mahaukaci wata bai san me yake ba. Bari da sani makahu. Da ba a yaki wallahi Buhari ba zai mulkin kasar nan ba. To Nasiru duk garin nan ba makaryaci kamar shi. Kai Nasiru mutumin banza ne fa. Yo imanan ma bai damu da ita ba. Dalugu. Yawa. Nasiru ya ga kuma ne. Wani Nasiru? Nasirin da kake ta ciwo mutunci da baya sallah. Sani makaho yana nan tafi. Ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Saboda gudun kunya a duniya shi yasa aka ɗauke ta aka jefar da ita, su kuma masu renon yara suka je suka ɗauko ta suka kai ta gidan reno. Ba ba shi nutsuwa kika bi na ba walla. An danna nan hagwarayin babu labari, ta shinkahi can kan iyaka an je babu labari. Don an rugungo don mun ka ajiye mutum ma wanda suka zo wani labari shi kawo mana babu labari wannan ya. Na shiga uku Habiba. Duniya kwata-kwata babu daɗi. Bari ya koma baki. Haske ya koma duhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa aje a sa'a. Assalamu alaikum. Zan sa a wulaƙanta ki. Karamin abu ne ya kawo ni. Ta cuta. Sai ka yi da na sanin korata daga ofis ɗinka. Ke kin sa. Ina fatan za ka bani haɗin kai. Sai ki bani kamar sati biyu zuwa Ki sa ni magana ta fahimta. idan ba za ki damu zan iya sanin inda kike zaune. Ka bari idan na aure ka na ci dukiya na yi wadaƙa da ita to zan gaya maka ko ni wace ce. Ba zan aure ki ba. Ina ji a jikina zan zama matarka. Kar ki damu, saura kiris zai tabbata. Sai me? Haka karaya ɗan kenan daga sharri na. When she decides to do what she wants, there is no wall she can't scale, no fortress she will not destroy, no moral consideration she will not ignore at its very root. Sai ni Hanifa, 'yar duniya. Ina nan daram. She's free in her wildness. She's a wanderess, a drop of free water. She belongs to no man, to no city, to no family. Duniya. Ba shi kenan kuma sai a tai muku gori a gari. To an yi wa zai ji kunya, mijin ki ne zai ji kunya na rana. Allah hadda kai. A abokin barawo. Duniya. Duk namijin da ya ganta ko dole ya ba da kyanta. Ba karamar kwafsa kai ba, amma ta tabbatar min da cewa ba za mu sake haɗuwa da ita ba. Nan kuma kun fi kusa. Once again, it's the Kannywood Small and Mighty producer, Abdul Aziz and Small. Ki shiga damu. To sai me? To wallahi tallahi ki ji tsoron Allah. And Global Time Movies back in the rest with Duniya. Taro bai amsa taro sai na ga mata da idan dinan ganin kurna ko magariya. Sama kai. Nace ba laulayi ba, ba tsautsayi ba, wasa da rayuwa ba zai yi kyau da ni ba, ba san zuciya ba, ba kuma ra'ayi ba, duk daɗin yin warge mu ba ta kai ya makogwaro ba. Munafiki, azzalimi, matuci. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina kika samu wannan tababban kuma? Zan iya fansanta ko da nawa ne. Wannan yarinyar matar manya ce. Ka kama gabanka. Ka taimaka min ni ka dauke ta ma ka kai ta kawai. Ni shikenan kawai na zama direban tukani katan banza. Na zama direban matanka. Screenplay Munzali and Bichi. Co-producer Abdul Bagaho Toro. Producer Abdul Aziz and Small. Duniya. Directed by Sunusi Oscar 442. Kai yanzu baba rikice wannan ka har ya kai ka zo gaba na ka ce in baka sadaka? Amin ya rabbi. Ni ce ba wata bace ba. Kai da Allah gafara ta. Duniya coming soon to your homes.